Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon mu na yau insha Allah zan yi bayani akan ma'anar saktu da kuma misalan yadda ake yin shi kamar da zamu gani a rubuce. As-saktu saktu alamar da ake gane cewa saktu ne, za a ga sinun a rubuce saman harafin da an ka tsaya bisa gare shi. Huwa wadu'u harfi sini, ma'ana shine aza harafi na sinun fawqa al-harfi al-akhiri, a saman harafi na ƙarshe, fi ba'd kalimati, a wurin ko a cikin sashen kalmomi. Yadullu ala as-sakti, yana nuni zuwa ga ko kuma yana nuni akan a ɗan tsaya. Saktata fi hali waslihi bima ba'dahu, a lokacin haɗe wannan kalma ɗin ko kuma aya da abinda a bayanta. Saktatan yasiratan, za a tsayawa gajera ko kuma kaɗan, min ghairi tanaffusin, ba tare da an sheda ba. Ma'ana za a yi wannan tsayawar ba tare da an sheda ba, kaɗan. Amthila, misalai, ana samun saktu fi suratul kahfi, a cikin suratul kahfi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walam yaj'al lahu 'iwaja, za a ɗan tsaya kaɗan ba tare da an sheda ba, sai mai karatu ya karanta qayyiman liyunzira haddi ƙarshen aya. Sai misali na gaba, wa fi suratu yasin, ana samun shi a cikin surata yasin, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa man ba'athana min marqadina. Kun ga gasin nan saman harafin nunun, sai mai karatu ya ɗan tsayawa kaɗan ba tare da ya shida ba, sai ya karanta hadha ma wa'adana ar-rahman har zuwa ƙarshen aya. Sai misali na gaba, wa fil qiyama, haka nan a cikin suratu qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama kenan, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qila man. Kun san za a ɗan tsaya ga alamar wannan sinun nan a saman nunun ɗin. Idan mai karatu ya tsaya ba tare da ya shida ba kuma, sai ya ce raqa. Sai misali na gaba, wa fi suratul mutaffifin, ana samun saktu a cikin sura ta wailul mutaffifin, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kalla bal. Kun ga sinun, alamar wannan sinun ɗin ta saktu bisa lamun wanda an ka ɗaure. Bayan mai karatu ya ce kalla bal, ya ɗan tsaya ba tare da ya shida ba, sai ya karanta rana ala qulubihim har zuwa ƙarshen aya. Wa fi suratul haqqa, hakanan ana samun misali ko kuma ana samun saktu a cikin suratul haqqa, inda Allah subhanahu wata'ala ya cewa ma aghna anni maliya. Gashi nan an samu sinun ta saktu, alamar saktu bisa ga wannan hawun ɗin. Bayan mutum ya karanta ya ɗan tsaya kaɗan ba tare da ya shaida ba, ya ce ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, sai ya karanta halaka anni sultaniya. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.